Baby, ina ka zama maulidi na. Ina ka zama maulidi na. Ban ji ƙara zuwa kofar gidan babu kaza ba. Abu sai shekara zuwa shekara ba za ka iya yi mun ba. Zan yi miki kaza. Da Allah mu tsaba wani baby lo. Baby kawai wani irin baby. Ka Kamalu, yau Kamalu ma zan ce maka. Abu sai shekara zuwa shekara sai rai kan gama rai duk kawaye na an kawo musu ni kadai ce baka kawo mini ba. Na ta ƙara zuwa kofar gidan ba tare da kaza ba. Baby kaza maulidi ba ta hada mu da ke. Jiya ya muka yi da kai. Baka ce za ka siyo ba? Ka ƙara zuwa kofar gidan babu kaza. Tunda jiya haka muka yi da kai na ce ka ƙara zuwa kofar gidan babu kaza gashi yau kada. Idan kuma ka kake ka ƙara dawowa zuwa gobe wallahi sai na sa yaran unguwan nan sun fitan min da kai. Baby kaza maulidi ta hada mu. Wallahi sai ta hada mu. To ƙara zuwa kofar gidan ba tare da kaza. Idan kuma ka sake ka ƙara dawowa kofar gidan babu kaza wallahi sai na sa yaran layi sun fitan min da kai. Baby ki tsaya mana. Da ka dala da ka ta wani irin baby. Kai, yanzu kai abokina akan wannan ne ka ba ka tashi hankalinka? Ba dole in tashi hankalina ba, ina son ta fa yarinyan nan fa. Na san kana son ta. To kana ji ba? Eh. Akwai solution. To menene solution? Kai abokina ne, ya ba zan bari in ganka cikin bacin rai, ba na jurewa. Yasa nake jin daɗin abokantaka da kai miji. Kana ji ba? Kai tsid da bakin ka bi ni mena. Bi ka? Habba biyo ni. Na yarda da kai abokina ne. Ah! An Jamila. Aliyu kai ne a gari? Ni ne ai. Ya gida ya gari. Wallahi lafiya lau. San Jamila. Na san tunda na ganka akwai labari. Ai da kin gani, kin ga FF. Ƙwarai kuwa. Wato kina ji a takaice mutumin ne suke shooting a bayan nan. Kada dai ka ce min Alinu. Ta gane wallahi. Ta gane. Wato kina ji? Wani sabon series aka fito da shi haɗaɗɗe sunansa Happy Maulud. Yanzu din haka? Wato kina ji? Shooting suke yi sai ake neman kaji. Kaji turka-turka manya-manya gunduma-gunduma. Shine na ce duk layin nan ba inda nake gifta nake ganin suna yawo. Sai this house. Kwarai kuwa. To shine ya ce ina za a samu kaji. Shine na ce ni na san inda za a samu kaji. A zo gidan su Jamila. Ai kar ka ji komai inda Alinu akan Alinu ne babu abin da ba zan yi ba. Godiya muke. Bari a je a dauko. Akwa kuso su. Ai Alinu ne. A karka da. Kai. Ban gane ba mun an karɓa kajin me zamu yi da su. Kai kuma ka ji ka dan Allah. Ya kuka yi da mutuniyar? Kajin maulidi take so. Ahab. Da mun karɓi wa'annan sai mu kai mata. Sai ka ce kai ka siyo mata. Kafin a kafa mambari za mu zo mu Amushin su sai mu da mata da kayan. sai mu da mata da Kai, wallahi kai kai laifin ne. intelligent kid wannan kan Kwakwalwa gaskiya. habba ka ji kukansu Na ji kukan su. habba Ba kai ka san akwai kaji a gidan. kai yau banda gidan su Jamila ne ma a'a Zo ka ba su. ka ga zakaru gaskiya Jamila kin gwangwaje Alinuhu kuma na gaya miki ko zai ji daɗin wannan kajin zai ji daɗin aiki da su Ai in dai Alinuhu ne. In ma yanzu yana neman wasu daɗi to akwai su a zo za a ƙara. kajiya albarka Ce fans ce ki. A fans ce. babban fans ce Allah ya. to kina ji Jamila bari mu sauri mu kai masa wannan kajin ka I losing light I losing reflector A ku darakta sauri. ya gudu To kafa ku daɗe ku yi sauri. ware Ku kai mai ku kai ina gaishe shi. Jamila ta Jamilu Sai kun da Allah ya tsare. Yayi. faduwa ta zo daidai da zama Na'am. Ya kashe. Allah alhamdulillah. Da yanzu zan lafiya lau. gida. Wallahi. Aliyos ya garin. normally Ya kashe. alhamdulillah Wallahi da yanzu ne mu yaro ya kirawo mana ke ashe kin ma fito. Wallahi baby zan dan je kasa ne nan gidan yaya. Allah sarki Ali? to. ai a lafiya lau Ya kake? muna ta fama da nama Wallahi Ga kaji yin maulidi sun karaso. Kai duka wannan nawa ne baby. Allah Nagode ya Allah ya saka da alkai Allah ya ƙara hanyar mu. gaskiya wannan yana masifar sanki Na abokin nan sani ai tun bayan. kin san barankata ma da fafutakar da muka yi sai da aka nemo kajin nan Din ni kadai? abba To Allah ya ƙara hanyar buɗi baby kai ma Allah ya biya. amin Na gode sosai. kai Allah ya bar kauna Amin. Allah ya bar ƙara kauna hanyar buɗi. Gashi. Na gode sosai. amma ba za su Allah ya saka da ɗauki alkai. guda biyu ba ko Ba ta sai ta aje ta yawwa ga dai. ya hakuri mana wace da mu Oh, baby.
To, bari mu karasa. Yawwa. Har yanzu tun yanzu. Wallahi tallahi kawai ranar maulidin mu haɗu kawai. To na gode Allah ya saka da alkhairi. ai, Allah ya kara hanyar buɗe. Amin. Wani a gaida gida. Abokina. Eh? Tallata shi dai ko he bacci ko yaushe bacci ba ka sanin lokacin bacci in yamma ta ba a bacci. Ba kyau. Kai duk faɗa ce. Kun faɗa ce. Ai hutu ba da lokaci. Kaga akwai matsala. Matsala? Babban makwa. Ban fahimta ba. Ina ka ji ne da kace mu kai yarinya da dare mu je mu sace. A da Allah kakka ga mu wani ba daɗi. Ka tsaya ka ji me zan faɗa ma mana. Ka kai me ya Ka faru? tsaya ka ji. Baby. Baby sweetheart dai. Okay. Ai ka tashi daga yayi. An ƙara matsayi kenan. Sosai ma. Kai, soyayya an kana da ban hannu tafi daɗi. Ai lafiya. Lafiya lau wallahi. Wallahi alhamdulillah. Baby me wannan a hannunka? Wallahi abincin kaji ne na kawo miki. Wani kaji kuma? Kajin da na kawo miki na maulidi muna dan basu su dan sarara kafin a yanka su. Oh, cha. Bahijja, Na yaya. me kike a nan wurin? Wannan kajin fa? Saurayi na kamar ɗin nan ne ɗazun da suka kawo mai shi da abokinsa. To nan menene haka? Na walidi na ne. Maulidi yaushe ne? Gobe. To ai kuma da kisa su a gaba kina kallon su kuma mu yanka su tun yanzu ko? Dama ni ma an matsu ji nake kamar na janyo goban nan ta zo ta. To kamar na ga akwai wuka akan windo na ya kamata mu yanka su ko? To kuma wuka akwai kuda to a ina za a yanka su? To Amma kama ba da su nauyi. ba matsala kamo ɗayar. Bismillahirrahmanirrahim. Abokina. Dan Allah ka mutu dan Allah ka tashi. Kaga, kai hakuri. Kajin Jamila. Ya hakuri, kajin da Mila za su dawo. Kajin Jamila. Na san yadda zan yi. Kaga tashi ka zo na ya hakuri. Uban waye yanka? Ya hakuri dan Allah. Ya hakuri. Kaga. Na san matsalar. Amma dai ka san aro kajin nan muka yi. Na sani. Ka cire na a matsala. Ni ma ba zan bari ka ji kunya ba. Muka yi mata ƙarya da Alinuhu. Saboda anya ma ba kana sane ka je ka Dan Allah ka tsaya mana na san me matsalar ka dai. Matsalar ka ba dai ma Jamila wace? Kajinta ta ce a biya ta to na san yanda zan yi. Ka cire na matsala lokacin da ke matsala kai ma zan cire ke yanzu. Ka jira ni zan je gurin Jamila. ta yaya? Ka jira ni zan je gurin Jamila nan dawo. Wajen Aliyu. Ajiya Jamila an lafiya? Lafiya kalau. Ya gida aiki. Alhamdulillah ina mutumin naka. Wallahi mutumin to lafiya ba. Magana ce akan wannan kajin da kika bawa Alinuhu yayi shooting. To wallahi sun din ne zo da matsala ya kama dole sai an yanka kajin nan. Wallahi kin san series din da suke hafi maulud ne. To dole sai an yanka kajin nan mutane su ga da gaske an yanka kajin nan. To kuma da aka yanka sai aka ce Allah sai Ramadan bu suka cinye. Allah sarki. Shine yake jin kunya da nauyi ya ar kajinki kuma a ce an yanka su kin ga ba zai ji daɗi ba. Shine ya ce ba zai iya zuwa ba na ce to bari in zo ni in miki bayani. Ai kar ka damu shi ma ka kwantar mai da hankali. In dai kaza ci su suka ci ba to na ban musu alak malak. Ka gaskiya kina son Alinu sosai mun gode sosai wallahi. Ma ina godiya. Allah sarki alawar wannan kaunar da yake wa Alinu insha Allah zan kashi gidan nan ya shutun ma. Na gode ai ni ne daraktan shi. Yawwa na gode sosai Jamila. A gaida mutanen gidan. A gaida mutanen gidan. Ka gaishe shi ba Za ka su ce ji. mai baka iya damu fa. Ba matsala insha Allah. Na gode. Na gode. Yi ma kai ne. Wallahi irin ku ake so fans din na ayi. Jamila ta haƙura. Wallahi Jamila. Sababul khairi. Sababul khairi ya mu'allim. Sababul khairi. Sababul nuri ya mu'allim. Jamila ta haƙura. Wallahi ta haƙura. Kuma ta ce idan ana da buƙatar wasu A zo a tambaya. koma. Ai haka ake son fans irin wa'annan masu bada abin alheri. Ka je raziki. Wallahi tallahi. Gaskiya masoyi Alinuhu ce. Masoyi a nuci amma duk lokacin ta gano ƙarya kamata ba Alinuhu bace abokina your name is sorry. Wallahi tallahi. Zan koma mata. Kawai abin da za a yi ka san me zaka wanke kanka Ah. ka je ka samu Alinuhu ko a wani series din ne ya sakala ka. Wallahi. Kuma ba ka shawara. A to ni na gama. Saboda in ba haka ba na yi mata ƙarya na san shi ya turo ni. Yanzu ranar maulidin nan ni ma zan je in karɓi wani abin da. Ita kadai za ta ci? Eh? Ai zuwa zami hemaran maulidin. Zuwa zami mu ragargaje ita kadai za ta ci. Wannan yarinya budurwarka tana da ci. Yadda ka san yan mayu ka duba gidansu ko kwatu ko katanga ba amma wai haka ta ci take ce mun ta saba cin kaji. Kuma ka san kajin nan hatta kai da kafa komai abin mora ne? Sai sun fi kilo 100 ba nauyi ne da Ba.
an jima akwai maulidin haɗi'ullah Da Allah. na san inda suke ajiye abinci girki waku A ba. ba Gobe kuma za a yi nan ta Alimu. Wallahi. jibi laraba Eh. san dole